ya sa aka kotu ta ce ta soke su saboda dokar da aka dora su an yi kuskure. To abin da yake so idan mun aka ce sai kuma gwamna ya ɗaukaka ƙara daga nan a tafi Supreme Court har lokacin shekara 4 gwamna ta ƙare. Idan ta ƙare kaga shi kenan ba a san kuma wanda zai zo ba ya zo su yi abin da suke so ga sarakuna. Da gwamna ya ji haka sai ya ce to kurakuran da aka yi ba kuma da yake gwamna yana da kwayo da wayo da hankali fiye ma da sarkin sai aiki da wannan. Sai gwamna ya ce to min yarda da gyaran da za yi, sai ya sa majalisa aka yi gyaran aka yi komai sai ya zo aka bar sarakuna. To dan Allah jama'a ina kiran mutane su adalci. Kotu da kuma aka zo sai doka majalisa ta ba wa gwamna dama duka majalisa su 40 kwaya ɗaya ne 39 guda ɗaya ne kawai bai sa hannu ba. Mu 40 ne dama a cikin majalisa ɗaya ne tak amma duka 40 ɗin har 'yan kwakwasiya an sa wa hannu. Doka ta fito gwamna yana da ikon ya cire sarki kuma yana da ikon ya dasa sarki. Amma duk da aka ba wa gwamna din nan muka ce to alhamdulillah yau ranar da muke nema ta zo ranke daɗe ka cire sarki. Ya ce a ba zan cire shi ba dan an ba mu dama bai kamata kuma mai amfani da ita wurin tirsasawa ba. Mu kyale shi sai ran da ya karya doka. An kafa dokokin da in ya karya to anan za mu cire shi, amma ku yi haƙuri mu kyale shi. To a dokar akwai in an kirawo ka taro sau 3 baka je ba za a cire ka. In za ka yi tafiya baka da ba za a cire ka. Ya fi tafiya ta kai 100 bai faɗa ba. Ya an kira shi din da aka yi kuma gwamna da ya dokar da ya sarakunan nan sai aka sa shi shine ciyaman na sarakuna. To da aka zo sai aka ce shine, amma wallahi tun da ake zaman nan so ɗaya sarki bai taɓa halartar wannan taron da aka sa na sarakuna ba. wanda shi ya ja aka yi amfani da wannan daman a wannan ranar aka cire kan maciji aka dakila maciji kai a ranar ajalin sarki na siyasa ya kare. To yanzu akwai wani abu da nake so mutane su gane da Allah su auna in su ne yaya za su kai ne da wannan damar ka cire ya ake. To akwai wata aya da nake so in nuna wa kowa ba siyasa ba ce wannan gare mu ne. Sarki ya kamata ya san aya. Na sha ba sarki shawara kar ka damu da cire sarakunan nan wurin cire su kar matsala ta samu kujerarka. Gwamna ba zai cire su ba amma kai ma ba zai cire ka. Sarki ya mada da Allah ya tashi nuna sarki aya dan haka yake son mutane su tsoron Allah. Sarki baka tatan aka cire shi a ranar dan ka san Allah shi daya shi so ya zama wahada hula sharika lahu shi kadai ne sarki a Kano. Allah ya Yadda saboda ya sa riga Allah. Allah rana ɗaya turo aka cire shi. Cire shi ba shine ayar ba. Ran da aka cire sarki lannan aka fitar da sarki daga Kano. Aya ta 2. Aya ta 3 a rannan aka tafi da sarki cikin dokar daji aka yi ta gudu tsakar dare, wanda gwamna sai da ya nemi afuwa ya nemi alfarma wurin gwamnan Nasarawa. Da aka gaya wa gwamna an sauka da sarki a Abuja amma ranka ya daɗe dare ya yi zuwa hanyar nan ba ta da kyau. Su mutane sun ɗauka gwamna ne ya ce a tura shi can. Tsarin sarautar su ce ta kan tasu. Idan sarki aka sauke shi sai an fidda shi da gari ya tafi ƙauye. Wannan tsarin su ne na sarakuta ba wai gwamna ba ne, dokar su ce ta sarakuna. Saboda haka da gwamna ya ji wannan sai ya tausayawa shi sarki. Muna zaune a ofis sai ya buga gwamnan Nasara ya ce dan Allah ina neman alfarma wurinka. Ga sarkin Kano nan za a kai shi wani gari loko, amma da Allah loko ɗin nan da za a kai shi dare yayi ga hanyar ba kyau. Ina roƙonka ka bashi masauki a government house, government lodge ya zauna zuwa gobe in ya so su ci gaba. Gwamna ya ce to shikenan bari a musu magana. Gwamna ya buga tuni mutanen sun yi nisa. Ashe su da suka zo sai suka mai saboda a tsaro akwai sojoji da 'yan sanda wurin tsaron a tafi da shi. Aka buga duk babu sabis hanya sai da suka tafi loko. Inda zaka gane ayar ta Allah yake so ya nuna sarki mu ma ya nuna mana. Dan mutum kai ya ce shi ya isa wani lokaci ba zai iya faduwa ƙasa ba. Wallahi an kama hanyar loko din nan an tafi an kai shi. A wannan rana aka raba sarki da mulki, a wannan rana aka raba shi da Kano, a wannan rana ya shiga dokar daji aka ta gudu shi karfe 2 dare aka kai shi.
a wannan ranar sarkin Kano mai daraja irin Sunusi Lamido Sunusi mai arziki mai irinsa sai da ya roƙi ruwa da shayi a wurin limamin gidan da aka yi, ya ce ba siyasa ba ce, aya ce mu ci tsoron Allah. Allah zai iya mai da kai yanzu ƙasa cikin minti ɗaya a ranar duk wanda abin ya faru. Saboda haka mai mulki ma in yana ganin wata ran ba zai iya faduwa ba, to ya sani ga abin da ya faru ga Sunusi Lamido Sunusi. Kuma kar wani ya ce zai murna dan an mai wannan, shi ma gobe za ta iya faruwa kansa. Saboda haka nake kiran duk al'umma mu sani cewa mu ba mu zalunci sarkin Kano Sunusi ba a cire shi bisa zalunci ba, shi ya taka wa kansa rami da kansa ya fada. Kuma wannan abin da yayi wallahi na rantse da Allah da shi ne yake gwamna wani yake sarki, Sunusi ba zai yarda da wannan ba. Mutumin da ya ce ma ba zai yarda a ce a baro yan uwansa ba ma akai, akwai Amina Ado fa an baya bici amma yace sai a sauke su, ina kuma zai bar ma wanda yake kokowa da shi. Saboda haka mu a matsayin Ganduje mutumin kirki ne, Ganduje mai tsoron Allah ne, Ganduje bawan Allah ne, bai da abokin rigima. Saboda haka kuma na kiran malamai dan Allah dan annabi, malamai a duk inda kuke a duniya, mu ba rigima muke da malamai ba, muna martaba malamai, muna girmama malamai. Saboda haka kar wani malami ya zo tsokane mu wani abu ya shigo da rigar siyasa mu rama wani malami ya ce da addini muke ko da malinta muke. Ba ruwan mu da addini, ba rigima muke da addini ba, mu musulmi ne. Ba ruwan mu da rigima da malamai, mu ƴaƴan malamai ne, wanda malamin duk ruwan da ya tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa zai doka.